Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Mabiya wannan shiri mai suna a duniya, sannan ku da arzikin ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Muna ƙara godiya ga wato ainihin kasancewa da kuke yi da mu a kowane lokaci, sannan muna alfahari da kasancewar da kuke yi da mu a kowane lokaci, wannan muna ƙara jinjina gare ku. To jama'a masoya wannan shiri mai suna a duniya, nan ba ku manta ba wato ainihin a kashi na 62 zango ya bayyana, inda kuma idan ba ku manta ba a cikin shirye-shiryensa kama daga farin wata, ribar duniya, karan batta da su kuma irin su kwalla da dai sauransu, yawanci fina-finan ana dakatawa. To shi ne in su da dama suke ba mu shawaran akan mu cire wato shi ainihin Adam a zangon, saboda wato zai bata mana shiri bisa ga kokarta da muke kawo muku shiri kowane sati. To da Allah ku danna mana alamar subscribing kafin mu je muku ga bidiyon kai tsaye. To kun ga mutane da dama suna kawo in su korafe amma na abin da ya kamata ku gane, wannan shiri da muke kawo mai suna a duniya, shirin ba na Adam a zangon bane, shine ne namu na wato ainihin zinariya. To kun ga kenan bayyanar Adam a zangon ba zai sa wato ainihin mu daina kawo muku wato ainihin wannan shiri mai suna a duniya ba, saboda shirin ba na shi bane. In Allah ya yarda ta hanyar mana subscribing, sannan ne ka ira kuna samun ɗimbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Insha Allah a duniya kashi na 63 wato ainihin zai zo muku a ranar Laraba da misalin karfe 8:00. Ku dai ko ku ci gaba da bibiyar mu kamar yadda muka saba. Muna ƙara godiya da kasancewa da mu da kuke.